3 Point Productions. Samu rashi daga Allah ne, kwarai daga Allah ne. Ayya kamata ki gaggane, Yau da gobe ta Allah ce. mai haƙuri mai riba ne, Wanga zance haƙun ne. tiran gini ranar zane. Gini ranar zane. Maman Hafiz matata arziki fashin Allah ne, ni da ke mun zauna lokacin fani mai dolas ne, dukka haƙoƙinki kyautuka tina da ni ɗin ne, ƙaddara ta gifta ni kike wata kyan jan zane, amma na ba komai duk dare ga Me ka tawo mana da shi ne a leda? Na san yawan korafin ki akan son biredi mai laushi. Shi yasa na yi wannan karon na yi maganin matsalar wajen kawo miki biredin da ake yi wato Top Taste Bakery. Biredin Top Taste Bakery? Kwarai da gaske. Wow, gaskiya na ji daɗi. Top Taste Bakery shine biredi mai laushi, mai gardi, mai tsafta ga kuma zaki. Kamfanin sun tanadar da ƙwararrun ma'aikata domin sarrafawa game da alkinta muku biredi. Haka kuma sun tanadar da motocin sufuri, ƙwararrun masu hulɗar kasuwanci domin sauƙaƙawa kwastomomi samun biredin a duk inda kake. Jihar Gombe, Arewa maso gabas, da ma duka faɗin Najeriya. Za ka iya tuntuɓar mu domin oda. Kawai ka kulla alaƙar kasuwanci da mu domin sayan ɗaɗɗaya ko sari a sauƙaƙe. Za ka iya samun mu a babban ofishinmu da ke unguwar Madaki gabas da gidan Jackson 5, ko kuma ka tuntuɓe mu a lambobin waya kamar haka 090 6811-4011 ko kuma 08026589570. gari zai wawwaye, Rabbu na imani addu'a ta haske duhu yaye, hamdalan na warke kin biye kawaye dolaye, gashi kin yi wa kanki hakiyar da ba halin sauye. Baban Hafiz, magana nake ma kuma kana tafiya. Ina yake so da miki? Zan fita na bar miki gidan ne mana tunda na kaman sabon wulakanci kika dauko. Ye, wulakanci? Kai wulakanci ma yanzu ka fara gani tunda kace aure zaka ƙara. Maman Hafiz, bari ki ji, tabbas kaman yanda na gaya miki, aure babu fashi da izinin Allah. In har kin ga auren nan bai ba, wallahi Allah ne bai ba. Haka ma kace? To mu zuba mu gani. Kai da kwanciyar hankali a gidan nan ya ƙare. Okay, akwai abin da zaki yi kenan. To dan Allah Maman Hafiz, duk abin da zaki ki je ki. To a radin Allah kowa zai mutu. Da ni din da kai din da ita. Haka kika shirya kenan. Tabbas billahi lazi sai na ƙona mu dukanmu. Lallai ashe za ki ƙarisa rayuwanki a gidan kurkuku. Kuma wallahi ni na je ne aure na bari ki ji. To wallahi billahi lazi na shida in dai akan magana aure ne he dai ƙarisa rayuwa a gidan kurkuku amma ba akan ido na ba sai dai bayan raina wallahi. Daka kuma da haka ka same ni a gidan nan. Shi daga Allah ne, kwarai daga Allah ne. ayya kamata ki gaggane, Yau da gobe ta Allah ce. mai haƙuri mai riba ne, Wanga zance haƙun ne. tiran gini ranar zane. Al'ada. Haidar. Ya kasuwa? Malam Halliru sarkin kasuwanci. Kai. Barka dai. Bari mu dan huta kaɗan. Yawa. Bismillahirrahmanirrahim. Adam wai lafiya naga duka wanta takuri haka kamar kana cikin bacin rai kan me ya faru? Haidar, wallahi lamarin matan nan ya fara caza mun kai. Wace mata haka?
har ka fara gajiya da lamarinta? Maman Hafiz mana tana bijiro min wasu abubuwan da ba zan taɓa lamuntan su ba. Wai kawai saboda dan nace mata zan ƙara aure? Haba Adam, ai ya kamata ka fara shirya jure duk wani ƙalubale daga gare ta. Gaskiya ne Haidar. Ai tun da na shanya na baya, wannan ka wallahi bai kamata na tada hankali na ba. Yawwa abokina, kaga ka burge ni. Fatan mu dai Allah ya ƙara ba mu sa'a kuma ya ba mu nasara. Amin, na gode. Yawwa Adam, ni fa mun yi waya da mutanen nan, sun ce in Allah da yau za su saka mana wannan kuɗi. A haba, Wallahi haka suka fara. gaskiya na ji daɗi. Allah ya samu dace. Dan kaga in kuɗaɗen nan suka zo, za a dan warwasa, za a tare abubuwa. Sosai ma, Allah dai ya samu dace. Ya Allahumma amin. Allah Ai ita rayuwa da kake ganin nan kawai sai dai mu yi hakuri, amma Allah sabaki cikin gida da wajen. Samu rashi daga Allah ne. kwarai daga Allah ne. Ayya kamata ki gaggane. Isra, kisan dalilin sa na ki cikin gaggawa? A'a wallahi, ni ma abin ya ban mamaki. Sai kin faɗa. Ki ji mutumin nan daga dawon shi ya rasa me zai saka min da shi sai mummunan albishir? Kin sa ni a duhu. Na kasa gane ina kika dusa. Adam mana, wai gaya min yake gaba da gaba ko kunya baya ji ba, wai zai ƙara aure. Kai? Aure kuma? Me yasa da ya gaya miki baki ɗebe shi da mari ba? Ai Isra, ni da shi ne kawai a cikin gidan nan in na mare shi ba mai ƙwata na. Gaskiyanki, amma dai ina da wani mafita. Yawwa Isra shi yasa nake yin. Yau da gobe ta Allah ce. Mai haƙuri mai riba ne. Wanga zance haƙun ne. Tiran gini ranar zane. Kai ƙawata shi yasa nake son ki. Allah ya sa nake yin. Shi yasa na nemo ki ba. Shi yasa na nemo ki da na shiga wannan damuwa na ce ba mai share min hawaye sai ke. Ai maganin su ne. Ha. Samu rashi daga Allah ne. kwarai daga Allah ne. Ayya kamata ki gaggane. Yau da gobe ta Allah ce. Mai haƙuri mai riba ne. Wanga zance haƙun ne. Tiran gini ranar zane. Gini ranar zane. Samu rashi daga Allah ne. kwarai daga Allah ne. Ayya kamata ki gaggane. Yau da gobe ta Allah ce. Mai haƙuri mai riba ne. Wanga zance haƙun ne. Tiran gini ranar zane. Gini ranar zane. To. Hawa ba haifi. Yanzu na kama abinci kuma sai nawa kake ta yi? Da kai nake fa baban Hafiz. Wai maman Hafiz, kin san dai ni ba kurma bane ko? Duk abin da yake ga ina jin ki, dan haka ki dauki jagwalgwalen ki koma da shi. Ni a ƙoshe nake, ba zan ci ba. Wannan kala wulaƙanci ne. Oke? Sai magana muka da kai jiya na kake ta tsumewa? Ya rage naki. Oh. Baki na kai? Haka ma kake gaya mun? Shi kenan tunda haka ka faɗa. To tafiyan da kai a cikin watannin nan. Tsaraban me ka kawo? Ba abin da ka kawo mana a cikin gidan nan. Amma har kana ƙwarin gwiwan ce mu za ka yi aure. Kin ga, na fahimci masifa kike nema na da shi. Ya rage naki, don haka bari in je in yi wanka in fita in bar miki gidan. Tunda haka kike so. daga Allah ne. kwarai daga Allah ne. Ayya kamata ki gaggane. Yau da gobe ta Allah ce. Mai haƙuri mai riba ne. Bani lokaci ko zana raya a duniya. Ki bani tabbacin zama na. Kan bala'i. Ke, Mata na. ban waya na. An kyabar. Wata kai har wata ƴar iska kara waje za ka sa mata mata na? Tiran gini ranar zane. Ashe bayan ni akwai wata matan ka a waje kenan. Ki ban waya na nace. An ƙya ba da waya. Duk uban da zai faru ya faru. An kyaba da wayan. Kika fasa wayan nan? An fasa. Lalle yanzu na tabbatar da ciwon haukan da yake damun ki. Dama baki da hankali? Ko
me ka faɗa. Tunda da har tsinanniyar iska a waje can karo na ka sa mata matana. To wallahi bari ki ji. Yau sai na koya miki hankali, sai na nuna miki asalin kalata. Bari ki gani. Ye, ka jima ba kai ba wallahi. Ina daidai da ka cikin gidan nan. Lalle ma. Kan bala'i. A wannan nema mutumin na wuyan ka ai kauri wallahi sai yanka. Aminu alaikum salam. Hafiz. Hafisa. Da gidan kakan kan kake ne? Kakan naka ta baka sa'o ka min ko? Oke to mu je. Saboda shi daga Allah ne. Kwarai daga Allah ne. Ayya kamata ki gaggane. Yau da gobe ta Allah ce. Mai haƙuri mai riba ne. Wanga zance haƙun ne. Tiran gini ranar zane. Yusra, tunda kika da nake ta nazari akan shawarar da kika bani. Wanga zance haƙun ne. Tiran gini ranar Yanzu ina ji, kin amince da dukkan shawarar nawa ne ko kuma? Da ban amince ba, amma abin da mutumin nan ya min dole in shawaran ki. To shikenan, in kin shirya sai ki tashi mu je raka ki gun doctor. Amma na shekara nawa kike so? Ɗaya ko biyu? Tab. Ai wallahi na shekara 5 nake so. Ke a ganin ki zan iya aihuwa ko kuma zan iya ƙara aihuwa cikin wannan baƙar talaucin? A'a wallahi. Tab. Ai ina gaya miki ke. Kin ga ban Hafiz ɗin na tsane shi. Na tsane shi ne yanzu. A'a gawata. Ki kwantar da hankalinki mu bi komai a sannu. Yanzu kamar yaushe kike ga zaki je asibitin sai in zo raka ki? Bari mu gani zuwa gobe ko jibi. Gaskiya ke kin san gobe da jibi duk ina busy ba ni da lokaci. Mu bar shi kawai zuwa Monday. A'a Yusra, ni fa ba zan iya jira zuwa Monday ba. Ke, in ba don wani abu ba ni fa yanzu mu tashi mu tafi. Ke kawata, ga ganin sarkin fawa kawai sai miya ta yi zaki? Ke mai Yusra, bayan nan ban daktan nan. Dan na kamar ki dauki abin nan wasa. Ke da bari kawai. Ke da haka kika ce kawata. A'a Allah dan bai same ki bane. Samu rashi daga Allah ne. Kwarai daga Allah ne. Ai ni na tunanin ba iya gyaran fuska ba za a ba. Sai an dan ƙara sassa da gemun nan. Kai ne ba ka da dama to shikenan in kana so a cire ba sai a cire. A rufa mu asiri. Yanzu dama ya na ƙare ba san muhimmancin da wannan salon gemun da yake bayarwa a can ba kuma a sake ta wani dama ya na wanye. Kire ba ta mantuwa. Yawa Haidar, alhamdulillahi, tunda kuɗin nan su riga sun fito suna redi, ya kamata yanzu mu tattauna mu ga wace kalar sana'a ya kamata. Wanga zance haƙun ne. Tiran gini ranar zane. Yanzu dai ni a shawari na abin da ya kamata mu fara shine ka sayi muhalli inda za ku zauna gaba ɗayan ku kafin amarya ta iso. A gaskiya Haidar, kaman ka sani abin da yake cikin raina kenan. In mallaki muhalli shine farko. Haka ne. To amma yanzu wani anguwa kake ga ya kamata a ce mun nema gidan? Ko kuma ka fi sha'awan anguwanku? Ko kuma akwai wani anguwa wanda kake ga ta shiga ra'ayinka ko? A zahiri dai Haidar, gaskiya na fi son in mallaki gida a anguwanmu ba Musa. In har muka nema ba a samu ba, kawai sai mu nema ko ma a Dubai Kwatas. Ai kuwa faduwa ta zo daidai da zama. Haka kenan sai mu nema Tanko Dillali, ya so sai mu bashi ciki. Shikenan Haidar, tunda ka fi kusa da shi, ka gaya masa gidan da zai duba mana kar ya wuce na miliyan 5. In ya so kai ma sai ka cire miliyan 5 sai ka ajiye shi a gefe. Gaskiya hakan ma yayi, kuma Allah ya sa mu dace. Amin abokina. Na gode. Allah mai iko ai mahaƙurci mawadaci. Ka duba da gwagwarmaya da ake. Allah karka tuno ba. Da suwani. Amma yanzu karka tuno ba. Allah da sai ya samu dace. Ya za yi. Samu rashi daga Allah ne. Kwarai daga Allah ne. Ayya kamata ki gaggane. Yau da gobe ta Allah ce. Mai haƙuri mai riba ne. Wanga zance haƙun ne.
Tiran gini ranar zane. Samu rashi daga Allah ne. Kwarai daga Allah ne. Ayya kamata ki gaggane. Yau da gobe ta Allah ce. Mai haƙuri mai riba ne. Malam barka da aiki. Yau wasanni barka ne. Za ka yi matanisi ne. To shikenan ba damuwa. Nawa ne? Ok, to mu je mana 1000 kawai zaki bayar. Ok, to ba damuwa mu je. Ba damuwa. Tiran gini ranar zane. Amin wa alaikum salam Yusra. Yau gashi ina hanyar tafiya asibiti da Allah ki tura min namba. Ok, to shikenan na gode. Yawa ba komai. Samu rashi daga Allah ne. Kwarai daga Allah ne. Ayya kamata ki gaggane. Yau da gobe ta Allah ce. Mai haƙuri mai riba ne. Wanga zance haƙun ne. Tiran gini ranar zane. Samu rashi daga Allah ne. Kwarai daga Allah ne. Ayya kamata ki gaggane. Yau da gobe ta Allah ce. Mai haƙuri mai riba ne. Gaskiya Haidar ba mu kyauta ba. Tun da Allah ya muka dawo garin nan ba mu kira da Amar fa muka sanar da shi mun dawo ba. Kuma fa wallahi haka ne. Kuma ka san dan halak ne shi. So abin da za a yi yanzu ka gane ba? Bari kawai in kira mana shi a waya mana mu ji yana ina ne. Ba damuwa, kira mana shi in yana gida mu biya mu duba shi. Dr. Amir barka da aiki. Aiki alhamdulillah. Ko ke ne kika kira ni a waya ɗazu? Wallahi ƙawata ce ta bani lambar. Allah sarki da Allah, ya haƙuri bari na amsa wannan kiran. Ok ba komai. Salamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Amin alaikum salam wa rahmatullahi dan uwa. Barka da warhaka da ya Haidar, ya kake a garin namu? Ya aiki ya kowa da kowa, ina fatan dai kowa yana nan lafiya. Alhamdulillahi, kowa yana lafiya. Kuma a yanzu hakan nan ma ba ma garin ku, muna nan cikin garinmu na Gombe. Masha Allahu, barkanku da dawowa. Yawwa, mun gode doctor. Amma ni kan kana gida ne ko kana asibiti ne? Muna so za mu kawo maka ziyara ne da mutum. Ok, ba na gida, ina asibiti. Ku biyo ta asibitin mana sai mu gaisa. Shikenan kawai, ka jira mu ga mu nan zuwa yanzu insha Allah. Thank you, sai kun zo. Yawwa. Wayya, yana. Yana asibiti. Ina ga kawai mu wuce asibiti na tunda ba wani. A to normal ne mu je kawai. Allah. To, ina sauraron ki me ke tafe da ki? Dakta na zo ne akan ina son yin family planning. To, family planning, amma yaran ki nawa? Yara na 2, amma ɗayan ya rasu. Allah sarki, Allah ya ji kansa. Amin. Na wata 6 kike so ko na shekara 1? Gaskiya ne dakta, ina so na shekara 2 zuwa 3. Shekara 2 ko 3? To duk ba zai gagara ba. Akwai wanda muke allura, akwai kuma na sa roba. Sai dai ba wannan ba. Kin san ka'idodin abu? A'a, ban sani ba sai ka faɗa. To, da farko dai kin sanar da mijinki? In na fahimta dai baki sanar da mijinki ba. Samu rashi daga Allah ne. Kwarai daga Allah ne. Ayya kamata ki gaggane. Yau da gobe ta Allah ce. Mai haƙuri mai riba ne. Wanga zance haƙun ne. Tiran gini ranar zane. Ka'idar yadda abun yake, za ku taho da mijinki idan kuma ba shi da lokaci, idan kin zo sai ki haɗa mu da shi a waya. Salamu alaikum. Amin wa alaikum salam. To kana da baki a waje? Ok, to da Allah minti 2. Dakta babu komai insha Allah zan sanar da shi. Za mu zo tare. To yanzu shi kenan ba komai sai na gan ku. Sai an zuwa dakta na maka lafiya. Yawa, thank you. Sai kun zo din. Ka gane ko Adam? Tunda ya riga ya aiko a dan jira shi na wasu mintuna. To me zai hana mu je kitson so 2 da dutse daya? Tunda mun kawo mai ziyara don mu samu lada sai mu je kuma mu dan duba wasu dakuna ko 1-2 na majinyata.
su ma sai mu gashe su kaga mun ƙara mizani a kai ko shikenan to ba da ma mu yi hakan ma yafi samu rashi daga Allah ne kwarai daga Allah ne ayya kamata ki gaggane yau da gobe ta Allah ce mai haƙuri mai riba ne wanga zance haƙun ne tiran gini ranar zane Kai sannunku da zuwa ya hanya ya kuka ga garin namu. kai doctor ai garin ku sai san barka lai garin ku alhamdulillah gaskiya doctor mun samu alherin da mu taba tsammani ba a garin ku Alhamdulillah haka ake so tafiya ta yi riba. wato gaskiya doctor ba za mu taba mantawa da garin ku ba kuma wallahi tsakanin mu da garin ku sai fata alkhairi gaskiya doctor kuma kai ma ba za mu taba mantawa da kai ba saboda ka ba mu gudunmuwa duk wani alkhairi da muka samu a sanadiyan ka ne Alhamdulillahi sai mu gode wa Allah. Akwai wanda suke sama da shekara 2 zuwa 4 ba su samu abin da kuka samu a wajen haƙan ma'adanan nan ba. Allah abun godiya kuma tsira da amincin Allah su ƙara tabbata a bisa fiyayyen halitta annabi tsira annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. A gaskiya na ji daɗin wannan ziyara gami da jin wannan magana na ƙaruwa da aka samu. alhamdulillah doctor masha mun Allah gode sosai kai saka da alkhairi ai abun nan san barka yau da gobe ta Allah ce mai haƙuri mai riba ne wanga zance Kai, haƙun ne haka da ta'amar zai ce? tiran gini Sai dai ranar bari kawai sai wallahi zane babu ya ban mamaki. Ai mama Hafiz, ina da wani mafita. Ga mai na saurayina sai ku je da shi a matsayin mijinki? Ke da ka tayi sira. Bar wannan zancen ke kin san ba mai yiwuwa bane. Kaman ya kenan har wani tsoro kike ji? To na fahimce ki. Ina yi sira. Sake tunani. in ki shirya sai mu To akwai wani maganin family planning. Amma afa na gargajiya ne. In kin shirya sai mu ji. Yau wai sira. Ashe tuntun kin san da wannan? Ki ta ban wahala? Ha wai sira. Ai kin ga mutun da zai da ban wahala haka ba. Amma fa 'ya'yan itatuwa ne. Duk guda ɗaya yana amfanin shekara guda ne. Kin ga sai ki sha guda 2 kawai mu gani. Ke sira. In kin san baya fa ki gaya mun. Dan na ji har wani ka'idodi kike ta gaya mun. Wai in sha biyu. To ko guda na zan sha ma ina ruwanki. Wallahi yana yi ƙawata. Shikenan sira. Mu sa rana kawai. Shikenan to. Mu sa rana kike cewa ashe ma abin bai dame ki ba. Da zafi ake dukan karfe. In kin shirya ɗauko mayafinki mu tafi. Allah ƙawata. A to tsaya na. A'a to bari ɗauko gele yanzu mu tafi mu ci zama ba Tashi, tashi. ai zama me same ni ba wallahi ba ɗauko mayafi mu tafi. Ina ta kokari akan kikin banni ko ruwa ba ki kamun ba. yau da gobe ta Allah ce mai haƙuri mai riba ne Shikenan. Na ji damuwanku ina Isra. Na'am ita zara? Amma kin faɗa mata dokokin magani na ba a kai min maganin gida a take ki shanye shi. Hakkun irtazara. Iso ta gaya min komai kuma da yadda na muka zo nan wajen. Kuma ni guda 10 nake son in sha. Ke mama Hafiz kina cikin hankalinki kuwa? Ke dube ni ba wasa muke yi a nan ba inda wasa kika zo tashi ki bar mun gida. Ha ba wallahi da gaske nake. Ke isa da fakin sani fa na gaya miki bana son ƙara ayyuwa da mutumin nan. Wallahi da gaske nake. Isra kin faɗa mata in aka sha mun magani ba a dawowa. Sannan kuma a gaba na ake sha mun magani ba a tafiya mun da maganin gida. Na sani ta gaya min kuma na yadda na ji na amince. Komai biyo bayan a kaina ne. A'a ita zara a ba ta dai guda 5 sun isa. Shikenan kin ji abin da ɗawarki ta faɗa. To shikenan a bani 5 din na yadda. ki dai ji tsoron Allah ki tsaye da sallah jumla ki bar siyar da badala cikin hakan kwai illa zub da ciki kwai zilla kamar faɗa ne da Allah tuba kila haula in kin kito bismillah a gobe zaki kwalla
'yar tazara. Da masu halin kijimilla taimakon hana mata Ga guda biyar ɗin, abin cinye shi a bai gabana dace yanzu. ba, san bai dace ba. Samu rashi daga Allah ne, Kwarai daga Allah ne. ai ya kamata ki gaggane. Yau da gobe ta Allah ce. Mai haƙuri mai riba ne, Wanga zance haƙun ne. tiran gini ranar zane. Gini ranar zane. Samu rashi daga Allah ne, Kwarai daga Allah ne. ai ya kamata ki gaggane. Yau da gobe ta Allah ce. Mai haƙuri daga ina mai ke riba ne. kuma da izinin wa kika fita Ai malam ka makara. Magana neman izini ai ya jima da karewa. Sai dai in kuma zaka kirkiro wani sabon abu ne in gan zan iya. yanzu don Allah maman Hafiz kina kyauta a kanki kallafa kayan da ya fita da shi wannan karamin gidan shi ne za ki fita anguwa da shi kuma ki kama ki kulle min gida me yasa ba za ki ajiye min ki din ba Haba baban Hafiz. Kai ka tare kai ba waye ba. To gaskiya ana zamanin wayewa ne. Kuma ni a waye nake nayi karatu na makaranta. Ne laifi da na fita wannan jarame na a ciki. Ni ban gwani laifi a cikin ta ba. Ai na ta ba wani abu bane wallahi. oke ina so in ki bani ansa zama na kike ko kuma zaman kanki kike a cikin gidan nan Naka ake ji. Ni ka ga shiga ciki na da abun. In ka gama akwai sabon magana kuma in naga zan iya to na fito. shikenan lokacin ki ne ki ci gaba da yi ni ma nawa yana zuwa Aure ko? Ka je ka yi. Dan da rike tsiyar hulan ka ko karatiya ma bakin kofa. wallahi sai kin gane kuran ina ni zaki wa haka ki ci gaba da yi Samu rashi daga Allah ne, Kwarai daga Allah ne. kai subhanallahi ka ji matan nan tsabagen ta fara samin damuwa ashe ma ban fito da takalmi ba ya kamata ki gaggane. wallahi matan nan wallahi sai Me ka tawo mana da shi ne a leda? Na san yawan korafin ki akan son biredi mai laushi. Shi yasa na yi wannan karon na yi maganin matsalar wajen kawo miki biredin da ake yi wato Top Taste Bakery. Biredin Top Taste Bakery? Kwarai da gaske. Wow, gaskiya na ji daɗi. Top Taste Bakery shine biredi mai laushi mai gardi mai tsafta ga kuma zaki. Kamfanin sun tanadar da ƙwararrun ma'aikata domin sarrafawa game da alkinta muku biredi. Haka kuma sun tanadar da motocin sufuri, ƙwararrun masu hulɗar kasuwanci domin sauƙaƙawa kwastomomi samun biredin a duk inda kake. Jihar Gombe, Arewa maso gabas, da ma duka faɗin Najeriya. Za ka iya tuntuɓar mu domin oda. Kawai ka kulla alaƙar kasuwanci da mu domin sayan ɗaɗɗaya ko sari a sauƙaƙe. Za ka iya samun mu a babban ofishinmu da ke unguwar Madaki gabas da gidan Jackson 5, ko kuma ka tuntuɓe mu a nambobin waya kamar haka 090 6811-4011 ko kuma 08026589570. Ta Allah ce. Mai haƙuri mai riba ne, Wanga zance haƙun ne. tiran gini ranar zane. Gini ranar zane. Maman Hafiz mata ta arziki fashin Allah ne. Ni da ke mun zauna lokacin fani mai dolas ne. Dukka haƙoƙinki kyautuka tina da ni ɗin ne. Ƙaddara ta gifta ni kike wata kyan jan zane.